Assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko dai mutum zai fara shiga application ɗin Chrome sai ya buɗe datansa kamar yadda na buɗe yanzu nan. To sai ya zo ya rubuta sunan website ɗin nan www.cvr.inecnigeria.org www.cvr.inecnigeria.org sai mutum ya clicking a kai sai ya buɗe. Idan kai clicking a kai sai ka jira ya buɗe kamar yadda nake jira ya buɗe. Sai ka ga inda aka sa get started ɗin nan sai ka danna get started. Idan kai clicking akan get started zai kawo ka wannan shafin. Idan ka haka shafin nan sai ka scrolling zuwa ƙasa za ka ga inda aka rubuta start registration sai ka taɓa shi daidai start registration ɗin nan sai ka ƙara zuwa nan ƙasa sai ka zo ka sa Gmail ɗinka da na ce dama ka ɗauko a farko wanda yake yana active ne mai aiki ne. Sai ka sa Gmail ɗinka ko sai ka sa address ka cike sauran wajen nan duka gaba ɗaya. To amma yanzu na wani zubin zai iya nuna maka cewa sai ka taɓa wasu na abubuwan ya danganta da irin wanda ya turo maka saboda ya tabbatar cewa kai ba robot bane kai mutum ne sai ka yi ta taɓa wanda aka ce ka taɓa. Ka ga nuna an ce mutum ya taɓa inda yake akwai dutse ko kuma tudu hakan nan ko in ce wani haka. To yanzu bari in selecting then na verify. Okay, na gama. To sai ka danna okay. To yanzu bari in zo in cike nima nawa gidan. A wajen Gmail zan sa Gmail ɗina. Gashi nan kuna gani na tafa Gmail ɗina a password. Sai ka sa password ɗinka na Gmail ɗinka. Idan ka sa password ɗinka na Gmail ɗinka nan ka sa na ɓoye ne saboda bana son ku ga password ɗina. Okay, na sa password ɗin. Okay, da farko sai ka zo kai new portal user nan za ka fara zuwa a matsayin wanda ya fara zuwa ka sa sunanka, ka sa sunan farko, ka sa last name a suna na biyu, ka sa lambar wayarka, ka sa Gmail a ƙasan nan, ka sa password. To za su yi directing ɗinka zuwa za su tura maka da text direct zuwa Gmail ɗinka wanda ka sa a nan kenan. Yanzu Gmail ɗin da zan sa a nan ba daidai ba ne ba saboda security purpose. Zan sa wrong Gmail. Gashi nan dai wannan shine Gmail ɗin. To za su yi directing ɗinka zuwa asalin wannan Gmail ɗin da ka rubuta a nan. To daga wannan Gmail ɗin da ka rubuta za su tura maka da wasiƙa wato kai continue ɗin wannan ɗinka. Za su yi verifying ɗin Gmail ɗin so sai ka je ka buɗe application ɗin Gmail ɗinka idan ka gama cike dukkanin gaba ɗaya. Idan ka buɗe application ɗin Gmail ɗinka sai ka ga wani link a ciki sai ka yi clicking akan link ɗin amma bari in ɗan ciki nan wajen tukuna ku ga yanda abin yake. Idan ka gama ciki dukkanin sai ka danna I'm not a robot ɗin nan sai ka danna continue. Kai skipping ɗin duka wannan abubuwan suna zuwa ma. Yauwa to sai ka danna continue. Idan ka danna continue zai buɗe za ka ga notification cewa an turo maka da saƙo a Gmail ɗinka direct idan ka riga ka danna continue a nan. To abin da za ka yi next shine sai ka je Gmail application ɗinka kamar yadda za mu yi. Yauwa yanzu nan bari mu je Gmail application ɗin. Kun ga Gmail application nan gashi nan Gmail na shiga. Idan na shiga zan ga cewa INEC sun turo min da wasiƙa gashi na INEC CVR portal na farko sai ka shiga. Idan ka shiga INEC CVR ka shiga Gmail ɗin da suka turo maka mail ɗin da suka turo maka sai ka jira ya buɗe. In ya buɗe za ka ga wani link an rubuta verify account ga sunan da blue rubutu sai kai clicking a kai. Na ɗan ɓoye wani abu ne haka shi yasa na ɗiga sama. Idan ka clicking a kai yauwa sai ka jira sai ya buɗe zai komar da kai asalin shafin da kake ta bincike a kai. To sai ka jira shi zai ɗan yi ɗaukan time ya depending na irin ƙarfin wayar da kake amfani da shi. Yauwa to ya kawo ka nan kenan. To yanzu nan zai ƙara tambayar ka sa email da kuma password ɗinka. To ka gani ni ga email ɗina da na yi registering da shi ga kuma wani password na sa ko sai ka danna login wato email ɗinka da password ɗinka. Kana danna zai nuna maka start registration sai ka ga ya nuna maka welcome Salisu Muhammad a misali kuma ya ce new voter registration in sabon
kati za ka yi, in reviewing za ka yi, duk wani abin da za ka yi. Ni dai ni voter registration zan yi. Na shiga zan yi sabon katin ɗan ƙasa. To sai ka dinga scrolling a ƙasa in ka shiga new voter registration. Yawwa to sai ka shiga new pre-register. Idan ka sa new pre-register zai nuna maka wannan declaration ɗin, ka danna yes. Idan ka danna yes a declaration ɗin zai nuna maka wajen cike biodata ɗinka. Sai ka sa last name ɗinka, sunanka na ƙarshe kenan. Sai ka sa, sai ka zo first name, sunanka na farko kamar asalin sunanka kenan mu a nan arewa. Other names idan sunayenka guda uku ne to sunan da yake zuwa yawanci ko a tsakiya. Sai ka saka shi. Idan ka saka shi sannan sai ka zo sai ka cike sauran columns ɗin ne gidajen duka sai ka dinga bi da ɗaɗɗaya kana cikewa. Abin yana ɗan slow ne hakan nan gashi nan to sai wajen cike kwanan haihuwa. Amma bari in ɗan gyara a sama nan, bari in ɗan gyara abin da yake nan wajen. Okay, sa Salisu a can. Okay. Yawwa nan sai ka zo sai ka sa ranar da aka haife ka, nawa ga wata kenan. Sai ka zaɓa. Na zaɓi wannan. Okay. Na zaɓa watan nawa misali. Wani wata bari zaɓi ko watan da mun. Okay. Shekaru bari mu ga. Okay. Okay, okay. Namiji ne ni. Occupation sana'ar da kake, ɗan kasuwa ne ni. Business, wani sa business. Home address, sunan unguwarku. Sai ka sa sunan unguwarku. Sai ka sa unguwarku. Dan Makafin Dala ne ni. Ka cike sunan unguwarku. Sai ka zo ka sa NIN ɗinka saboda security. Gaskiya ba zan sa shi ba anan. Amma dai sai ka sa NIN ɗinka, ka sa iya inda ka tsaya a karatu. Primary ne, secondary ne ko ka yi jami'a ko kuma wasu sai ka zaɓa. In kana da sunan banza ko wani suna hakan nan da aka san ka da shi za ka iya saka shi shima anan alias. Okay. Idan kuma kana da wani matsala na nakasa za ka iya shiga disability ɗin nan. Sai ka zaɓi nakasa wannan kai kana da wani ba ka da shi sai ka sa none. Sai ka zo kuma ka zaɓi kai ɗan wace jiha ce. Jihar da kake zaune kenan. Ban nufi waya jihar ba jihar ka ta asali ba local government ɗin da kake zaune sai ka zaɓa. Sannan sai ka ƙara zaɓa ƙasar da aka haife ka. Sannan a jihar da aka haife ka a cikin ƙasar da aka haife ka. Sannan sai ka zo ka zaɓi, in ka zaɓi jihar da aka haife ka sai ka zaɓi local government ko a cikin birnin da aka haife ka. Kamar yadda nake hakan nan sai ka zaɓa. Sannan sai ka zo asalinka kuma kai ɗan ina ne. Sannan to iyayenka kenan garin iyayenka anan ake tutiya da su ka gani sai ka zaɓa jihar su. Ƙasa jiha ka sa local government. Sannan sai ka zaɓi asalin garinku a cikin local government ɗin. Sai ka sa ka ga nan ne asalinka kenan. Garin da aka haife ka daban, asalinka daban. Garin da kake rayuwa daban. Da haka a bambance don Allah. Sai ka zaɓa. Yawwa. Yawwa yanzu kuma garin da kake so ka yi zaɓe nan ne polling unit inda za ka je ka yi zaɓe. Ka gani na zaɓi Kano local government. Sai ka zaɓi wane local government kake so ka yi zaɓe. A wane local government kake so ka yi zaɓe. Sannan wane akwati ka zaɓi wane akwati a cikin zance wane ward ko ince wace mazaɓa. Daga mazaɓar kuma wane akwatin da sai ka zaɓa duka anan. Anan za ka zaɓi
state ɗin da kake so ka yi zaɓe, local government, mazaɓa da kuma lamba akwati duk anan za ka zaɓa. To idan akwai wasu takardu da suka danganci na canjin suna ko wasu abubuwa kamar court affidavit ko wasu abubuwa da ana ake ɗora su a saka su a cikin file ɗin. Sannan court affidavit, signed letter of request, other supporting documents duka suna nan da za ka iya sa su. Amma ni ban da ko ɗaya ban da buƙatar sai ka danna save and continue. Idan ka danna save and continue, the next thing abin da za ka yi shine sai ka jira ya buɗe ma. To nan shine abin da yake da ɗan tricky hakan nan da yake buƙatar sai kana da amfani da waya mai ɗan kyau sabida kai ɗauki hoton da zai fita yayi kyau sosai. Za ka ɗauki hoton passport da wanda kawai iya kai ne da kuma iya wuyanka hakan nan dai passport dai hakan nan guda biyu. Akwai guda ɗaya wanda za a buƙaci ka tsaya kawai ba sai ka yi murmushi ba. Akwai guda ɗaya wanda za a buƙaci ka ɗan yi murmushi. To kaga passport guda biyu kenan daban-daban. Amma za ka iya ɗauka a waya. Ni na fi son ma mutum ya ɗauka a waya ya fi sauƙi. Dan idan ka shiga cikin wayarka za ka ɗauko passport ɗin wani zubin yana ɗan ba da matsala. Kaman ka ga yauwa na farko bai yi dariya ba, na biyu kuma ta ɗan yi murmushi ko yauwa to. To yanzu nan sai ka zo inda aka sa choose file ɗin nan sai ka taɓa shi. Na ɗauko hoton kenan ko in za ka ɗauki hoto. Idan ka danna choose file sai ka danna camera idan za ka ɗauki hoton. Ka danna camera ko kuma ka scrolling ƙasa ka zaɓi hoton da za ka ɗora a kai. To mu dai yanzu na zaɓi hoton da zan ɗora. Misali ba a camera zan ɗauka ba. Okay bari in ɗauka da camera. Okay na click na kan camera sai.